tabbas ni shaida ce akan rayuwa. Ita rayuwa babu yadda ba ta kasancewa. Na ɗauki rayuwata na baka, ka gudu ka bar ni cikin kunci. Allah ya nuna min ishara akan hakan iri daban-daban. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. A tsaya mana. Hannu da hannu. Ni ba maganan ka bane a gabana. Sauri nake na sauke nauyin da yake kai. In ba dan na kasance a cikin jinsin mata ba, da sai in ce wallahi mace ba 'yar goyo ba ce. Gwarzon shiri daga gwarzon kamfani zuwa ga gwarazan makallata. Kamfanin Prince Studio suke muku tallar sabuwar hajarsu hannu da hannu. Wannan wulakanci, wannan zalunci ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ɗauki naira miliyan 1 ka ban? Dan Allah ne kada ka min shiri saboda ban aure ka ba? Ki ji tsoron Allah Mariya. Kai ne zaka ji tsoron Allah. Kana nan ya bani? Riɗin sa fa sayar. Wayo Allah. Ya baki miliyan 1. Hannu da hannu. Da bakinki kika gaya min ya baki miliyan 1. Indo zan fasa miki baki. Wallahi zan miki rashin mutuncin da baki taba tsammani ba. Gaskiya Mariya, yanzu ne na ƙara tabbatarwa da cewa kin fi kowa so na da ƙaunata. Wallahi kin fi da rayuwata daga cikin kunci. Hannu da hannu. Wagar mata ce saba da gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Langa tuwo da miya, langa tuwo da miya, lallai zuciya kai ta zaba. Langa tuwo da miya, lallai zuciya kai yi burga. Langa tuwo da miya, zani zubo abincin kauna. A langa tuwo da miya, Lallai dole in sha an dauro aure. Hannu da hannu. To idan har na biki kuma ban yi farin cikin da ban taba yi ba a rayuwa, ke kuma wallahi sai kin yi bakin cikin da baki taba irinsa ba a rayuwa. Ku barayi ne kuma kai ma barawo ne. Kai makallaci ne kallo, ku kalli wannan shiri hannu da hannu. Yaro ne matashi gashi nan isa mu yan kudadensa yake so idan ga harkar jigila. Sama masa ko gwal Sharon ne. ko Sharon. Ɗaukar nauyin shirin Halima Atiti. Ba za ba ba ni zaka ba. Cuta ta ɗau cuta. Kai. Ya za ka zo kana burma mu kullum besma a cikin mota. Shiryawa Usman Ma'azu don tabbatar da fahimtar manufar da ke cikin wannan shiri. Ya ga wannan ba zai bada kudin cikin kwanciyar hankali ba. Sai ba da gudukan nan. Bauta. Hannu da hannu. Ina kudi na? Wallahi tallahi da ni da kai dire na mana hankali. A yanzu kudi karba za a raba sala kowa ba shi raba. Kudin da ba nawa ba? Ku rike mun shi. Jagwa ba na son wasa da Allah. Wallahi sai nema. Allah ku rike cikin mota. Zan fara gudu. Sai nayi nisa sannan za ku sake shi kudi. Ba da umarnin shirin Shak Isa Alolo. Kar ka kyale ta. Sai ta neman maka kuɗinka. Duk inda ya shiga sai ki bi shi. Munafuka. Hannu da hannu. Mu daina haramta halali, san zuciyar mu ba shi ne ba. Mu daina haramta halali, san zuciyar mu ba shi ne ba. Duk abin da Rabbi ya tsara, sai mu so shi ba aibu ba. Duk abin da Allah ya nufa, ɗan adam ba za ya hana ba. Ladan aure, ladan aure, ladan aure, ladan aure. Aure dai da dama akan yi shi ne domin samun lada. Ladan aure, ladan aure, aure dai da dama akan yi shi ne domin samun lada. Ladan aurewa ne ya san shi har ya ce zai kwatanta. Aure na da lada, ni'imarsa da faɗi, wa za ya haramta halali. Ladan aure, ladan aure, ladan aure, ladan aure, ladan aure, ladan aure.
shi ne ba. Mu daina haramta halali, san zuciyar mu ba shi ne ba. Duk abin da Rabbi ya tsara sai mun so shi ba aibu ba. Duk abin da Allah ya nufa ɗan adam